Barka da warhaka. Ina so zan nuna mana yadda za a yi rajista da Katli. So Katli coin ne wanda aka yi creating, so yana under pre-sale yanzu. To kuma idan ka siya za su baka dama kai staking, sai ana baka 3% na abin da kai staking daily. So kuma za ka yi withdrawing na abin da kai staking. After 15 days kuma duka abin da kai staking gaba daya zai fita automatically. So in kana so za ka yi restaking ko kuma ka cire direct zai tafi Binance account ɗinka. So ba tare ɓata lokaci ba, idan ka danna link ɗin da aka ka gani na Katli ɗin nan, zai kawo ka nan sai ka shiga sign up. In ka taɓa sign up, to gashi nan za ka sa email misali, wani abu haka dai. Already ni na riga da na register. So sai ka rubuta password da email. Good. In ka rubuta password da email, sai ka sa captcha nan, which is EQD6. To in akwai invitation code dama zai kawo wani abu haka dai misali. To in ka shiga create account. Oh my God. Password ban sa da dai ba. So zai kawo ka nan wajen, sai ka shiga inda aka rubuta claim nan gashi. So in ka shiga wajen, zai ce za su nuna ma wannan abun za ka kwafa. Nambobin nan za ka kwafe su. In ka tafi ko kwafe su, za ka je da su, za ka tura USDT kaɗan zuwa cikin wannan Pay ID ɗin. Sai kuma ka zo ka sa Pay ID ka a nan. Yanzu bari mu je wannan. Bari ɗauka sai mu je. So yanzu gashi na danna copy, sai mu yi minimize mu je Binance. Muka zo sai mu zo nan wallet. So gashi nan wallet a gefen daman nan in ka shiga, gashi nan. So na shiga wallet, sai a zo a danna withdraw gashi nan. Kana danna withdraw, zai tambaye ka wani coin ne, sai mu ɗauki USDT gashi nan wannan USDT. So idan ka taɓa USDT, idan a address ne misali za ka tura mutum, sai ka shiga wannan ko wannan. To amma wannan yanzu shi za mu shiga, shi ne wanda wannan kenan ba, wanda na yi arrow ɗin. Shi ne wanda suka bayar. So mun shiga, already dama na copy address ɗin, zan yi pasting ɗinsa. Zan shiga Binance Pay ID na ƙasa na ukun nan. To sai ka yi pasting a nan. Paste. Ke faruwa. Bari sake ɗauka. Ke ƙarshen photo. So na ɗauka. Okay. Gashi nan amount misali
gashi wannan ba abu ne mai yawa ba, bai wuce naira 8 ba. Abin da nake da shi ma USDT, so na sa duka. Shikenan. Sai ka danna send ɗin nan. To ka danna send, zai nuna ma cewa za ka tura kaza waya sai ka danna next. In ka danna next shikenan zai tafi. To ni already na riga da na yi. So idan ka yi wannan sai ka zo kai ɗin karan kanka za ka koma home. In ka koma home, za ka zo ka danna saman nan wannan abu. Za ka taɓa shi. So na taɓa gashi nan ya nuna mun pay ID na wannan. So shine yanzu zan ɗauka, zan kwafe shi. Na danna copy sai na tafi. Na zo nan wajen sai na zo da sa. Na sa shi ba sai na ƙara komawa na zo nan. Sai ka zo wallet. In ka zo wallet yanzu ɗazu withdraw muka yi saboda turawa za mu yi. Yanzu kuma za mu ɗauki address ɗin mu ne wanda za a turo mana sai mu shiga deposit. Gashi nan shine mai yellow. In ka shiga deposit sai ka duba USDT. To in ka shiga USDT misali gashi nan ko USDT. To zai tambaye ka wane network ne sai ka zaɓi wannan na sama ɗin BEP20 shine wanda suke so. To BEP20 sai ka danna copy ɗin nan gashi nan. In ka taɓa nan wurin zai yi copy. Copy na danna copy. Shikenan za mu tafi can. Za a sake zuwa nan sai ka danna a nan. To in ka sa a nan sai ka danna claim ɗin nan shikenan. To ni already na riga na yi ba za su sake bani ba. So wannan kenan. Idan mutum ya yi haka ɗin, mutum zai dawo daga kai za ka ga sun baka nan zai nuna 500. Nan wajen zai nuna 500. Kuma automatic staking zai yi wanda suka baka ɗin. Wanda su suka baka da kansu. So idan za ka siya ka yi staking saboda 3% ake bayarwa. In ka ce za ka yi amfani da wannan iya wanda su suka bayar wannan 3% ɗin ba yawa haka na guda 500. To amma in ka shiga buy gashi na ƙasa buy. Kana shiga sai ka copy wannan number. In ka danna nan zai yi copy. So misali yanzu mun yi copy. Shikenan sai ka yi ko ma ba ka yi baya ba dai in ka yi copy ɗin sai ka zo dama already kana da USDT ka a Binance. Duk in ba iya ba zan sake wani video akan yadda za a siyi dala. In ya so in ka shiga nan za ka zo wallet again gashi a gefen nan sai ka ce withdraw. To in ka zo withdraw sai ka sake shiga ka nemi USDT in ba ka gan shi ba sai ka yi searching a sama. In ka taɓa search gashi nan ka rubuta USDT zai kawo ma sai ka taɓa. To sai ka sa a na sama send via crypto network shi za ka taɓa yanzu na sama ɗin. To sai ka paste wannan address ɗin wanda aka ɗauko. Sai ka shiga wajen network sai ka ɗauki BEP20 nan gashi nan BNB Smart Chain. Na farko shi za a zaɓa yanzu. So sai ka tura abin da kake so. Idan ma misali a ce dala 200 ne kake so ka tura. To ka sa dala 200 wannan shine kullum za ka samu $5.6. That means a kwana biyu za ka cire dala 11 da wani abu. Kuma na guarantee ne yanzu haka ina yi. So idan ka zo haka ɗin za ka zo ka danna withdraw. Da yake bani da shi insufficient ya nuna. So in kana da shi in ka taɓa zai kai ka wurin security. Sai ka sa security za su tura maka notification a wannan email ɗinka da phone number message. Duk sai ka kwafa ka saka a wurin. Za ka ga wuri ne guda biyu kamar hakan nan. Za ka ga wajen email da phone number duk za ka sa. To in aka yi wannan shikenan. In ka tabbatar ya tafi sai ka jira Binance. Ka duba balance ɗinka in ya tafi sun nuna ma cewa ya tafi. To sai ka koma nan ɗin sai ka zo ka ce
payment confirm za ka taɓa. Ni yanzu ba zai yi taɓa ba tunda ban wannan ba. Za ka zo ka taɓa payment confirm. So in ka taɓa payment confirm zai kawo ka nan wurin, zai nuna maka a balance ɗinka ɗin ya ƙaru a nan. Nan zai nuna ya ƙaru. So yanda za a yi shine sai mu zo mu shiga stake gashi a nan. To in ka taɓa stake, balance da kake da shi a nan duka shi za ka rubuta. Misali a ce in ka sa wurin 50,000 ne za ka samu 50 da wani abu. Idan ka sa dala 200, so misali a ce 55,000, to shi ne abin da ka samu. Sai ka zo ka ja ƙasa gashi ya ce stake now, sai ka taɓa shi. Kana taɓa stake now, shi kenan automatically zai fara wannan. Zai fara aiki sai nan ka zo ka duba za ka ga daily reward. Misali a ce reward ɗin za su baka 3,000 pieces ne kullum. To bari mu je mu ga nawa ne idan an wannan. Sai mu dawo nan. In ka zo nan kana so ka ga nawa ake badawa kullum, sai ka taɓa nan ɗin. Idan ka shiga sai ka dawo gefen nan wajen sell ɗin. Nan za ka dawo. To kana taɓawa misali ka sa 3,000 ko 3,000, ka gani wannan ne $10 kenan. So haka duk abun da ka gani a wannan in ma available balance ne in suka nuna maka a nan, that means maybe kai kwana 2 kana tarawa. In suka nuna maka to sai ka rubuta shi a nan ɗin ka gani dala nawa za su baka. Ga inda ake wannan. A nan za su nuna maka cewa ga abun da za a baka in ka saka balance ɗin da kake da shi ko kuma daily reward ɗinka kana so ka gane dala nawa ne. A nan za ka taɓa. So idan ka rubuta shi misali ka tara ɗin, kana taɓa sell ɗin nan, sell now shi kenan zai tafi zuwa Binance. Kawai kana ɗan jira wani lokaci kaɗan za ka gani ya nuna maka sold out. Ya nuna sold a nan. In ka taɓa wajen details, in ka taɓa nan za ka ga ya nuna sold shi kenan. So wannan shi ne. Sai a wani bidiyo daban zan nuna mana yadda za mu sayi dala. Tun da yanzu mun gane yadda za a yi register da yadda za a kawo. Masha Allah. So duk wanda bai yi register ba sai samu yayi, wanda bai yi subscribing ɗin channel ɗinmu ba sai samu yayi subscribing, ya danna mana like, sai kuma a danna alamar ƙararrawa saboda mun sauke sabon bidiyo. Na gode.